ka ci gaba da karantar su a hankali za mu har ƙarshe. Malam Musa, ka ji abin da matarka ta faɗa a kanka? Na ji, ya mai gebe mai shira. Me gaskiyar maganarta? Duk abin da take faɗa ƙarya ne, kamar yadda ƙarya ta zama ya sauran mata ɗabi'a. Tana ƙoƙarin jefa tausayinta ne a zukatanku, saboda duk abin da ta faɗa ku yarda da shi. Idan mace ta so cutar da kai, za ta iya cutar da kanta ya mai shari'a domin sauran mutane su yarda da ita, domin a zarge ka ko zaginka ya shiga cikin tsakanin mutane. Ya mai shari'a, ƙaddara ce ta haɗa ni da ita, kuma yanzu ma ƙaddara ce ta sa har yanzu nake tare da ita. Ba na jin zan sake zama da ita. Ki je na sake ki saki da ki. Shiga hukuna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kar kai min haka. Kar kai min haka, wallahi in karabu da ni mutuwa zan yi, na shiga uku da. Masoya. A rike soyayya. Saka min haka. Yanzu kina tunanin a raye kike? Idan kai baka bukata ta, baka da abin da zaka mora a tare da ni, yaran mu suna da bukata ta. Dan Allah ka kai min haka, na shiga uku da. Wani baya canza kaddara wani. Na karɓi wannan kaddara. Su ma kuma dole su domin ma ba su uwa ba kwata. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya. Oda. Soyayya, kuka tu, bari yin kuka, share hawaye. Me yasa za ka sake ta? Saboda ikon sakin ta yana hannu. Komai ana yin sa ne bisa ga dalili. Dalilin kasancewa igiyan aurenta na hannunka ba shi ne zai zama abin da zai sa ka sake ta ba. Idan ko kai haka, to zalunci ya tabbata ƙarara daga gare ka. Ni a fahimta ta babu zaman aure ya ƙare. Domin ana gina aure ne akan yarda da aminci. Idan mace ta kasance cewa za ta sami yarda daga wajen alƙali ba mijinta ba, ni a ganina daga wannan lokacin ta rasa aminci na har abada a gidan aurenta. Duk wani sulhu da za a nan, babu wani namiji da zai amince da macen da ta tozarta shi har ta kawo shi gaban alƙali. Don haka na yanke rabuwa da ita a yanzu a gabanku. Alaƙa aure ce ta haɗa ni da ni da ita. Yanzu kuma na tsinke alaƙa. Zan iya tafiya? Ba za ka iya tafiya ba. Idan kuma ba haka ba, ni ko zan iya nuna maka ƙarfin iko na a wannan kotun.